za ya canja shi ba. Suka yi alkawar na aurar da mu domin sabar shakuwa ma makaranta guda an ka samu. Da inda ka kan mata da kwanciya kadai ita ce take raba mu. Sai inda ka hangi shahida a gefe ba ka rasa shahida ba. Sakandare sai mahaifina ya sanar da ni da shirya nan da mako daya wai London za ya fitar da ni. Wanda damar musa masa a take anan na hau tunani na rabuwa da ni da shahila ba zan ji daɗinsa ba.